Assalamu alaikum masu sauraron gidan rediyon farin wata. Maryam ke magana, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri mai suna kasuwanci da zamani, inda yau insha Allah za mu tattauna kan yadda ake digital marketing. Digital marketing ina nufin ka tallata hajarka a yanar gizo. To insha Allah yau shine abin da za mu tattauna. So amma kafin mu tsunduma cikin shirin zan so in yi bayani kan menene digital marketing. So kamar yadda na faɗi da Hausa, digital marketing yana nufin ka tallata hajarka a yanar gizo, wanda yanzu mun sani mafi yawanci mutane suna koda yaushe suna kan wayoyinsu, suna kan social media, su kalli wancan ko Facebook ne ko Instagram ne ko TikTok ne da sauransu. Wasu kuma suna kan WhatsApp. So shine abin da ya kamata, nan ne inda mutane suka karkata. Mu ma ne a matsayin mu na 'yan kasuwa ne ya kamata mu karkata mu tallata hajar ma'ana. Amma ta yaya za mu tallata wannan haja? So kun ga muna da bukata na farko mu bude peji a inda muke tunanin za mu tallata wannan haja. Misali a Instagram kake tunanin za ka tallata wannan haja, kana da bukatar ka je kai ma ka bude account a nan wurin. Idan a Facebook ne, shi ma ka bude account din duka da Facebook da Instagram da TikTok da kuma WhatsApp duka akwai account din da zaka bude na business, ba wai personal ba. Akwai personal account daban wanda zaka iya posting personal abubuwa ɗinka, sannan kuma akwai business account wanda zaka yi switching account ɗinka, wanda zaka ga dashboard ɗin ma ya sha bamban da na personal account. So idan ka je ka bude ka maida shi business account, kana da buƙatar ka cike duk wasu profiles ɗinka da logo ɗinka, ka sa bio ɗinka me kake sayarwa. Misali zaka dan sa dan short note abin da kake sayarwa, yanda ko da wani ya zo misali a Google ya je browser din shi yayi search, so insha Allah wannan abin da ka sanya a Instagram ko a Facebook ko kuma a TikTok shi ma zai fito a can, saboda keyword din da ka sanya in dai shi mutum yayi search. So kana da buƙatar kai wannan, kana da buƙatar ka sa duk wasu information ɗinka da kuma contact ɗinka. Bai ma'ana ina nufin number waya, email address in za a iya samun ka ta email address, number WhatsApp haka da sauransu. So idan muka ɗauki misali marketing na muka ɗauki marketing na Instagram. So idan ka je Instagram din zaka bude account. Idan ka bude account zaka je inda zaka a settings, zaka maida shi, zaka switching din shi to business. Idan ka switching to business zaka sanya logo ɗinka, sannan zaka sanya duk wani information ɗinka a bio. Idan kana da website zaka sanya website ɗinka, idan baka da shi zaka sa link ɗin da za a yi reaching ɗinka a WhatsApp. Shi ma wannan a latsa link a kai ka WhatsApp, shi ma wannan topic ne mai zaman kanshi, insha Allah wani lokaci za mu tattauna a kan shi. Sannan duk bayan idan ka gama wannan information ɗin, abu na biyu da kake da bukata shine ka rika posting wannan consistently. Ba wai ka yi postin so ɗaya ba sai bayan wata uku ƙara postin. So ai mutanen ma da suka ga wancan postin din sun manta da kai, balle hasa. Amma idan ka yi postin ka sa ma ranka, ko kuma in ce ki sa ma ranki, idan kin yi postin misali in kina so ki rika postin a duk sati daya, so ki bashi duk sati, misali duk Monday. So duk ranar Monday ki tabbata kin yi postin, saboda mi wanda ya gani wancan satin shi ma ya zo ya kara gani wannan satin, at least ya tuna da ke dama wancan karan naga ta yi postin kaza. Idan kuma kana ta postin consistently, sannan kuma ka tabbata postin din da za kai ya kasance related to abin da kai postin a baya, related to business ɗinka. Let's say ina sayar da littattafai online, so wayannan littattafan da nake postin ya tabbata related to su ne, saboda haka masu wayanda suke da interest kan wani littafi su gani, su ne za su zo kan profile ɗina su duba na Instagram. Idan suka zo suka duba sun ga wannan littafin a yayi musu, a ga wancan ma yayi musu, ga wancan duk sai kaga sun hada sun siya sun sa order. So wannan shine yanda zaka yi. Sannan akwai hanyoyi da yawa da ake wannan, wurare da yawa, platforms da yawa a social media, a internet, inda zaka iya digital marketing ɗinka, zaka iya tallata hajarka a internet. Kunga zaka iya tallata hajarka a Instagram kamar yadda na yi bayani yanzu, zaka iya tallata hajarka a Facebook kamar yadda na yi magana shi ɗazu, sannan zaka iya tallata hajarka a TikTok. Shi ma wannan ne wuri ne da zaka samu mutane sosai, saboda mutane suna yawan zama a TikTok yanzu. Sannan zaka iya tallata hajarka a WhatsApp din nan, ka tabbata kana da contact din mutane, especially waɗanda suke da interest akan irin sana'arka.
misali idan kana so ka tallata hajarka a WhatsApp, ba wai contact game din nan zaka je kai ta samu kana samun contact ba. So ai waɗannan mutane ne da mafi yawancin su ma 'yan kasuwa ne, mutanen suke nema. So ai kaga baka tabbatar da cewa suna da interest kan abin da kake siyarwa ba. Idan kana so ka samu mutanen da suke da interest kan abin da sana'arka, misali let's say ina siyar da abubuwan ci haka, irin su let's say tofu, kamar a tuwon awara kenan, yawa. So let's say ina sayar da shi, ko kuma bari mu koma kan cosmetics. So shikenan sai na ga wani group an turo, ina cikin wani group sai na ga an turo wani group an ce kai joining wannan, ana sayar da cosmetics, especially idan ba private group bane, idan public ne kowa zai iya posting a ciki, ba a rufe shi ba, aka maida shi only admins can post. So idan kika joining wannan group din, daga nan with time ke ma kina posting abubuwan, kina posting sana'anki, sannan kuma kina jan ra'ayi, kina ƙara gane masu son abinki, tunda wataƙila in kin yi posting za ki samu wani wanda zai tambaye, ko wata wanda za ta tambaye ki nawa. So kin ga tana tambaye ki nawa, kin samu contact ɗaya, sai ki save, sai ki bi ta private, ku yi magana har ki samu dai ki dan kutsa kanki wurin ta ko yaya ne, saboda mi ai ta riga ta nuna tana da interest kan abinki. So a haka ba wai contact din mutane za ku je ku yi ta samu ba kuna saving din su, ku ce ni ma yi saving din contact na, no, wannan it is not an idea da ya kamata shine ka samu wannan wanda ka ga yana da interest. Yau na samu ɗaya, haka zaka tattara su a hankali, abin zai ɗau lokaci, amma in ka lura ai quality people ne ka abin ka nemo waɗanda za su iya siyan kayanka. So daga nan sai ka dan rika magana haka da sauransu, ka dai samu dai ku dan saba, na yi saving number ki, ni ma yi saving number. In abin da ma take nema ta fasa siya, ko kuma yi mata tsada, ko kuma ba irin shi take nema, irin kaza dai, at least dai ku dan samu conversation haka. So daga nan insha Allah in kika rika posting a status ɗinki, to ita kuma za ta duba shi, saboda mi ai ta riga ta fahimci wace ce ki. Saboda haka idan ta duba wannan post na status, shikenan kin ga wata rana idan kina sa kin san duk mafi yawanci akalla a ce dai cikin mutanen da ke viewing status ɗinki, akalla a ce dai mutum fiye da 60% suna da interest kan irin product ɗin da ke siyarwa, ko kuma services ɗin da ke yi. So da kayi wannan insha Allah ka samu wannan WhatsApp marketing kenan. Sannan kuma WhatsApp kina iya ki bude community group. Yanzu ka bude community, shi ma ba daukar number mutane zaki ki ta watsa sa ba, no, in kin watsa za su fita, kuma in suna fita zaka jawo shi. Yanda zaki yi wanda yake da interest akai, maimakon ki saving number shi kadai kaman ya rika viewing status ɗinki, kina iya ki bashi link din community, ki faɗi mashi cewa ga abinda za mu rika yi a community din dan ya amfane mu, related to wannan product din ko kuma wannan services din. So haka zaki tattara su. Idan kika tashi ba wai kawai zuwa zaki ki ta masu wannan ba, ki ta masu talla ba za su gundara. Ai abinda zaki amfanin wannan product din da suke bukata shi zaki je ki nemo video kan shi a WhatsApp ne, a Instagram ne, a online ne, ko YouTube ne, ko ina ne, ko TikTok, ki je ki nemo video kan shi, amfanin shi, benefit din shi. In zaki lura masu magi da wuya su wannan ba su tallan magi kawai kai tsaya, mun yi sabon magi ga wannan ka siya, no, ai an wuce wannan tintini. Abinda suke yi shine kawai zaki ga sun dauko, kamar yanzu abu da tallan da suke yi na soya chunks din na magi a Arewa 24, za ku ga sun dauki wannan din sanwace suke yi, sai su sa shi yaro ya ci da sauransu. So ai kun ga sun nuna amfanin shi ne, ba wai haka nan kawai suka yi shi kan karazibi ba. So haka wannan ake yi, sai ka je ka nemo valuable informations wanda zai amfani su waɗanda suka yadda da kai din, da ko status ko community group. Zaka zo ka rika sanya zaka rika wannan passing wannan information din wanda za su gani. Idan kaman services ne kike koyarwa, zaki dan rika yin free abu kina dorawa, za su gani wani abin da dai zai amfani jama'a. Kuma idan zaka yi abin da zai amfani jama'a, ka yi wanda yake related da to product ɗinka ko kuma services ɗinka. So insha Allah idan kai wannan, zaka samu mutanen sun tsaya, sannan kuma za su yi za su baka value sosai. Duk abin da ka sanya za su dauke shi da muhimmanci, za su tsaya su duba shi, wanda daga nan sai ka zo ka rika saka kayanka kana siyarwa. Amma fa abin yana daukar lokaci, saboda haka yana bukatan haƙuri. To mun yi magana kan
WhatsApp marketing kenan. So idan muka gangara kuma kan email marketing, shi kuma mafi yawanci email marketing na masu services ne gaskiya. Misali kamar kana hada video, so kuma kana video editing, ko kuma kana hada graphics haka da sauransu, kuka duk services ne wannan, ba products bane ba da zaka je ka siyar ai kai delivery da sauransu. So wannan shi ma yana da matukar muhimmanci. Akwai softwares da yawa wanda zaka je zuwa kai register, sai ka yi design din landing page. Design din landing page din ba shi da wahala. So idan kai design din landing page, sai ka sa wannan link din wanda kai requesting email din su in suna da bukata, sai su sa maka email. Idan email sun suka taru, duk sati kana tura musu valuable informations, daga nan kuma sai ka rika tura musu da tallanka. So shi ma wannan very very important. Amma dai ku sa a ranku cewa duk wani abun da zaka sanya kake so ka tara mutane, dole sai ka ba su abun da zai amfane su akalla kashi 80, wa shine wanda zai amfane su. In ya so kai wanda zai amfane ka tallatawa ne menene, shine sai ka sa kashi 20. So idan kana sa wannan, za su daraja ka sosai, za su mutunta ka, sannan kuma za su yadda da duk wani abin da ka kawo masu. Ko cewa kai zo ka siya wannan paper din naira kaza, duk mun yanda ka sa mata kuɗi, za su yadda da cewa ai mai amfani ce, tana da value, tunda har ka zo ka kawo masu, tunda saboda ai kana ba su valuable informations. So wannan shine. Banda email marketing kuma za ka iya zuwa shi ma TikTok ɗinka, abinda kake da bukata idan ka sanya wannan, ka rika duka dai ba TikTok kaɗai ba, ka rika consistency, ka rika yawan sawa. So idan ka rika yawan sawa, sannan kuma wurin sawa a TikTok, Instagram da Facebook, ka rika sanya hashtags. Idan kuma website gare ka, kamar blog, ka buɗe website kana yan rubuce-rubucenka. Misali ina sayar da man shafawa, so zan yi rubutu kan amfanin man shafawa, daga ƙasa zan sa link din da za a same ni, ko a WhatsApp, ko a inda product page inda product ɗin yake, idan a cikin site ina yake. So kun ga wannan shi ma ka ba da information ne, sannan kuma ka yi da redirecting mutane abin da za su je su yi. To wannan very very important. Sannan kuma akwai wani digital marketing mai mahimmanci. Idan za ka iya yin videos kai posting a YouTube, kamar yan short videos haka irin na TikTok, shi ma za ka iya yi. Ba dole sai an ga fuskar ka ba, ai yanzu an wuce wannan zamanin. Akwai softwares da za ka yi installing, ka je Play Store kai searching din duk wani software da kake so, insha Allah zai maka amfani. So ita wannan software din da za ka installing a wayanka, za ka iya kai screen record. Wasu wayoyin suna zuwa da screen record wannan software a ciki, amma idan babu, kana iya ka je Play Store idan wayanka Android gare ka. Idan kuma ba Android gare ka ba, iPhone ne, sai ka je App Store, sai ka je kai downloading app din nan, sai ka zo sai ka yi screen recording, ka nunnuna abubuwa a cikin wayanka, ka rika koya abubuwa. So in kana koya wannan, insha Allah ko me ka tallata, shi wa mutane za su dauke ka da muhimmanci, kuma za su anshe shi hannu biyu. So amma kafin nan mu ci gaba, akwai wata sanarwa da nake so in yi. Albishirinku masu sauraron gidan rediyon Farin Wata FM, za mu fara kawo muku sabon shiri mai suna daga 'yan kasuwar intanet a daga sati mai zuwa insha Allah. Wannan sabon shiri mai suna daga 'yan kasuwar intanet zai kawo muku tallace-tallacen hajojin mutane wayanda suke siyarwa a intanet, wanda zaka iya siya online. So kai ma idan har kana da taka hajar, zaka iya tuntubar mu a wannan number 081301609. Idan ku tuntube mu a wannan number, ko kuma ku turo da sakon tallata hajar ku a wannan number ta WhatsApp, amma sakon kar ya wuce sakan 30 zuwa minti 1 insha Allah. Wannan dama ce ga sabbi da kuma tsofaffin 'yan kasuwanmu, wanda za mu fara sa wannan shiri kyauta, amma daga bisani kuna da buƙatar ku biya wani abu. Jama'a barkanmu da dawowa. So muna magana ne kan digital marketing. Idan za ka yi wannan videos ɗin, ka tabbata ka yi editing video, because duk abin da ka ba ma value, ka dage ka yi shi, so mutane su ma za su ba shi value sosai. So saboda haka kana buƙatar ka iya video editing, ka yi editing videos ɗin ka su kyau, ka sa masa abubuwa masu muhimmanci. Idan baka iya video editing ba, kamar yadda nake cewa har kullum, YouTube is always a teacher. Ku je YouTube ku yi searching, insha Allah za ku koyi yadda ake editing videos. Sannan abu na gaba shine cikin yin video din, idan akwai voice over,
tunda muna magana ne kan screen record, ka tabbata akwai confidence a cikin muryanka. Kaka tsaya ka ta inda kana kaza, ko irin you are not irin ilimin ma dai da kake so kai passing baka da shi kai ma duka 100%, kila 20% gari ka, ko wannan mutane ba za su ji haushi, za su wuce, ba za su tsaya ba, kuma ko gobe ma suka gani suna iya su wuce su kyale wannan video ɗinka. So amma idan kana da confidence a cikin wannan video din naka ko cikin voice over ɗinka, so kai ma za a ɗauke ka da muhimmanci, har ma sai ka ji irin kana playing ɗinta daga baya ɗin nan, ka ji wow, wannan irin like din nan kai din ne kake magana a cikin wannan bidiyo, ashe kai ma zaka iya. So duka zaka iya, kowa zai iya, ba wanda ba zai iya ba. So next abin da ya kamata ka duba idan kana wannan digital marketing shine packaging. Idan misali zaka yi delivery din kaya an siya, zaka tura su inda aka siya, so ka tabbata ka yi packaging mai kyau, sannan kuma ka yi a short video ka dora a cikin wannan ɗinka a social media page ɗinka. Zaka ga waɗanda suka gani abin zai burge su, su ma su ga fa idan suka siya su ma haka za a yi packaging a kawo musu. So packaging mai kyau is very very important. Sannan kuma kafin ka yi packaging ka tabbata ka yi branding. Ko da black and white ne, ka je masu computer nan, in kai baka iya design ba, ka je sima design sima printing dan sticker nan da zaka liƙa ma abunka, ka liƙa ma product ɗin. Sannan kuma bayan ka sa a leda ka liƙe, ka ɗan liƙa sama. Abin nan yana ƙayatarwa, yana ɗaukar hankali sosai. Ina son in ga na yi order abu an yi man printing, an saka a liƙa a cikin leda an kawo ma printing ɗin information ina, ba wai a rubuta da biro ba ga to Katsina a rubuta sunan wannan din number wayan da za a kama. No, ina son in ga an yi printing. Ina da printing ko sai abin ya rika yi man like irin na yi order din nan daga China. So abin yana man muhimmanci, so kai ma ya kamata ka yi, idan ai maka kai samu yan karamar printer, in kana da hali yan karama akwai wadda zaka iya typing a wayar ka kuma yi printing, kai connecting da bluetooth din wayan ka da printer din, sai kai printing. Idan kai printing sai ka sa dan gum ka liƙe, ko kuma ka sa dan saltab ka liƙe. Shi ma wannan yana ƙara value ga sana'a sosai. So saboda haka idan kai packaging ɗinka, bayan ka liƙa ma dama product din yana da wannan din shi, zaka ga kamar wani kamfani, irin fa kamfanin da mutanen za su ɗauka waɗanda suka siya. Ina irin kamfanin nan wanda ake ginawa da glass, wanda ke da office da katon teburi, wanda zaka ga CEO din kato, wani irin wanda muke gani a cikin fina-finai. So abinda su waɗanda suka siya za su gani, za su ɗauka kenan, wannan kamfani yana da kyau. Sannan duk inda suka ga wannan logo din naka, za a gane cewa kai din ne dai ba wani ba. Sannan kowane kasuwanci kuma kafin ka yi wannan din shi, ka yi tsunduma cikin shi sosai. In ka fara ka ga yan anshe ka shine kasuwancin naka, kana da buƙatar ka yi wannan register company ɗinka a CAC. Idan ka register, insha Allah ba wanda ya isa ya zo ya ɗauki irin wannan sunan ya sanya maka a business ya copywriting ɗinka, babu. So sai kuma next abin da zamu shine review. Idan ka yi packaging ka tura bayan an siya, so ka yi request, ka tambayi mutumin wanda ya siya ko wanda ta siya a WhatsApp ko a dai inda kuka haɗu da kuke magana, tambayi yaya an kawo kaya sun maki din nan, ai kaya sun mato. Wannan review din da ta rubuta, especially na rubutu, ka ɗauke shi ka sanya a social media. Shi ma yana taka muhimmiyar rawa wurin internet marketing, digital marketing, sorry. So ina ga anan zamu tsaya a wannan bidiyon insha Allah. Sorry, na ce video. Anan zamu tsaya a wannan shirin na kasuwanci da zamani. Mu haɗu da ku a wani sati in Allah ya yarda. Ku kasance tare da Farin Wata Online Radio. Na gode.